Idan ka gama hutun sallah za ka koma aiki, to ka yi kokari ka jarraba wannan sirri a duk inda kake. Wannan sirri ne mujarrabun na samun buɗin harkoki sosai. Idan ka yi wannan sirrin kwana huɗu, da izini Allah sai ka gode wa Allah. Ko yau ne za ka koma aiki, to ka guda fara aikata wannan sirri na ya laɗifu. Duk wanda yake sirri na ya laɗifu ya san ya laɗifu yana da tasiri sosai akan warware duk wani harkokin mutum. Ko da ya kasance taurarinka gabaki ɗaya sun lalace. Zan ba ku shi albarkaci annabi Muhammadu, izininsa shine kai sharing domin 'yan uwa su ma su gani su amfana da abun da aka ba da shi. Yadda ake gabatar da wannan sirrin, za ka ringa karanta ya laɗifu, amma kafin ka fara karantawa ka nema ko da alewa ne ka raba wa yara sadaka. Sannan ka karanta ya laɗifu kafa 4444 har tsawon kwana huɗu ana maimaitawa duk lokacin da za ka fara yi kuma ka raba sadaka. Ka gwada aikata wannan sirrin ka ga ikon Allah.